no chavo oku na anu eba ha ga no were ro ha ga hi na here ku mkpabu eji mara ehe mbola e were nke mboro ahmadu makcha ah ehe njozo ehe ehe chobodo e mo bonu e bonu bonu ehe abuzo ya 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 kwana bi bangan ka ba ala ba mu gari ni shi na mun nan chon wa jaje mun ya su chibozo ah chibozo yana nan yanzu mun na ga ma waya da shi ma lafiya la ko lafiya lo ko wa lafiya to ya batun jaraba wannan jarabawa next week zamu fara jarabawa an riga an hodi an leaka list lokacin da zamu fara jarabawa tun shi ne shi ne mama mun dawo shi ne ma sa mun story mun dawo ma yayi Allah ya taimaka Ha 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 ha!